Angelina, you dey cool in my temperature. If you call, I go come deliver. I no go fall in your hand never. So now me you could love forever. I'm a cocky no feeble letter. I'm a Angelina, I'm a Angelina. Banda tsabar sakarci da dolanci kawai kina zaune har ya bude jaka. Yanzu ne da Android sai bayan wata uku. Hotunan ta na gani a Twitter har guda uku. Na yi mata magana ta amsa babu shakku. Muka kula so da kauna kusan na wata uku. A rana ta kan iya mini miss call 13. Ashe mijinta soja ne su shi har guda uku. Jiya muna chatting wannan zo gidan zita da ku. Ashe shiri suke mini a idan na fada kurkuku. Yan matan media hali fari hali baki. Yan matan media masu hali fari da hali baki. Kai ni kuma ku zo ku ji wani raini da aka mini wata yace na rasa abun da take so da ni. Dan a Facebook ta same ni namba na mata gani.